Jamus ta zama abar koyi a yaƙi da cutar corona. Mutane kalilan ne suka rasa rayukansu. Tabbas haka yake idan aka kwatanta da sauran ƙasashe. Kawo yanzu dai wannan babbar nasara ce. To ko menene sirrin nasarar Jamus ɗin? Tun a farkon ɓullar annobar dai Jamus ta kaddamar da wani gagarumin shiri na gwaji domin gano waɗanda suka kamu da cutar tun da wuri. Hakan ya taimaka wa hukumomi gano masu cutar domin killace su. Kafin barkewar annobar dai, an sha sukar tsarin lafiya na Jamus da tsananci, amma yanzu ya kasance abin yabo. Akwai isassun gadaje na kulawa da waɗanda ke cikin matsanancin hali na rashin lafiya. Asibitoci na ci gaba da faɗaɗa ayyukansu ta yadda Jamus ɗin za ta iya karɓar marasa lafiya daga ƙasashen waje. Wajibi ne mu samar da daidaito tsakanin shirinmu na samar da lafiya da kuma ingantaccen tattali mai kyau. Saboda za a iya cimma tsarin lafiya ne kawai da ingantaccen tattalin arziki. Tashi ɗaya, gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin zartar da dokar amincewa da tallafin rancen kuɗi masu yawa a karon farko tun bayan yakin duniya na biyu na sabon rancen euro biliyan 350. Sai dai duk da wannan mataki, kasar da ta fi kowace karfin tattalin arziki a turai na shirin fuskantar gagarumin koma baya na tattalin arziki. Merkel ta samu yabo daga ciki da wajen kasar kan matakin dakile cutar. Ta yi fafutukar wayar da kan jama'a a jawabanta na gidan talabijin. Ba abin wasa ba ne, ku ɗauke shi da muhimmanci. Tun bayan haɗin kan Jamus. A'a, tun bayan yakin duniya na biyu, ƙasarmu bata fuskanci ƙalubale ba. Dalili kenan da yasa haɗin kanmu ke da matuƙar muhimmanci. Abin da ba a saba gani a ƙasar ba, tuntuɓar juna tsakanin jihohin tarayya. Daga nan sai Angela Merkel ta ɗauki matakin farko na takaita fita. Sannan a hankali aka fara sassauta matakin, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Bayan dokar hana fita na makonni 3. An fara buɗe makarantu da ƙananan shaguna. Sai dai akwai fargabar cewar wannan matakin ya yi wuri kuma ka iya zama barazana ga nasarar Jamus a yaƙi da COVID-19. This love song dedicated to Mr. Harrison and his lovely wife, by God's grace. Abigail, we wish you the best. Harrison, he loves you, Abigail. One love for you. And Harrison, they love each other. They have never break the promise and always they are together. Abigail never run away. Don't take your heart so far away. You are the queen of his heart. Harrison, he loves you. Alƙawari da amana kun karke juna kuka zauna. Ba mai ganin ku a rana tun da kwadai kuna son juna.